Wannan wani waliyi ne a addinin Hindu wanda ya alƙawarin tsayuwa ta shekaru 12 domin neman dacewa da samun wahayi daga Ubangiji Shiva. Sunansa Dulal Giriji Maharaj. Dulal Giriji Maharaj waliyi ne a addinin Hindu na Indiya wanda ya jawo hankalin duniya saboda alƙawarin ruhaniya mai tsanani da ci gaba da tsayuwa akan ƙafafunsa har tsawon shekaru 12. Ya ɗauki wannan lamari mai tsauri ne da nuna cikakken biyayya ga Ubangiji Shiva, da imani da cewa wannan ibadar za ta ba shi damar samun gafara da wahayi daga Ubangiji Shiva, wanda aikin an fi saninsa da Hiwari Tapasya, ma'ana tuba na dogon lokaci. Alƙawarinsa yana nuna cewa ba zai zauna ko ya kwanta ya yi barci a ƙasa ba. Rahotanni sun nuna cewa ya yi watsi da karatunsa na jami'a da salon rayuwa ta yau da kullum don rungumar killace da kai da kuma ladabi. Don hutawa ko barci yana jingina da wani katako mai kama da lilo na musamman wanda ke rike jikinsa a tsaye. A yanzu dai yana tsaye tsawon shekaru 2, don haka saura shekaru 10 ya gama aikinsa. Tsayuwar ta haifar masa da matsalolin lafiya masu tsanani, ciki har da kumburi mai tsanani a ƙafafunsa. Bidiyon da ake yaɗawa ta yanar gizo sun nuna masu sa kai da mabiyansa suna shafa masa man shafawa haɗe da magunguna kashe ƙwayoyin cuta a ƙafafunsa akai-akai don magance matsalar. Bidiyon tuban nasa ya haifar da muhawara mai yawa a shafukan sada zumunta kamar Instagram da Twitter, da cewa masu kallo da yawa suna nuna girmamawa da kuma ƙarfin zuciyarsa da imaninsa. Wasu kuma suna nuna damuwa sosai game da lalacewar jikinsa da dogon lokaci da irin waɗannan ayyuka ke haifarwa. Menene ra'ayinku?